alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da haduwa a wannan rana ta Juma'a. Ranar Juma'a ta 22 ga watan Jimadal Ula na shekarar Hijira 1444 wanda ya daidai da 16 ga watan 12 na shekara ta 2022. Allah ya haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjid Ahlul Madina, wanda a cikinsa kuma a kowace rana ta Juma'a muke gabatar da darasi a cikin littafin Riyadus Salihin. To yau ma haka. Kamar yadda aka saba na karatun Riyadus Salihin, haka yau ma za mu ci gaba daga inda muka tsaya a satin da ya gabata. Ina jin za mu tashi hadisi na 8 ko? As-samin hadisi na 8 an abi Abdullah Huzaifah ibn al-Yaman رضي الله عنهما قال: صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فافتتح البقرة فقلت يركع عند 100 ثم مضى فقلت يصلي بها في ركعة فمضى فقلت يركع بها ثم افتتح النساء فقرأها ثم افتتح آل عمران فقرأها يقرأ مترسلا إذا مر بآية فيها تسبيح سبح، وإذا مر بسؤال سأل، وإذا مر بتأوز تأوز، ثم ركع فجعل يقول: سبحان ربي العظيم، فكان ركوعه نحو من قيامه، ثم قال: سمع الله لمن حمده، ربنا لك الحمد، ثم قام قياما طويلا قريبا مما ركع، ثم سجد فقال: سبحان ربي الأعلى، فكان سجوده قريبا من قيامه. رواه مسلم. a wannan hadisi na Abu Abdullah Huzaifah ibn al-Yamani ya rawaito mana hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yace kala sallaitu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama yace nayi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam zata laila wani dare. Wato wani dare mun yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faftataha al-Baqara. Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan ya karanta Fatiha sai kuma ya karanta me? Suratul Baqara. Suratul Baqara bayan Fatiha. Fa qultu yarka inda al-mi'a. Annabi ya karanta aya 1, 2, 3, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 duk bai tsaya ba. Sai Huzaifa ya ce la'alla watakila Annabi zai tsaya aya ta 100 ko la'alla zai yi ruku'i, kila ba zai yi ruku'i ba sai ya ci aya 100 sannan ya yi ruku'i. Kaji maza ko salawatullahi wa salamu alaihi, aya 100. Summa maba, Annabi ya kawo aya 100 kawai sai ya wuce, ya yi tazarci ya tafi. Kaje da ake tazarci na ƙoƙarin addini ko ba haka ba? Shine tazarci, a yi ƙoƙarin addini. Maimakon ka tsaya aya kaza ka wuce ka yi ta tafiya domin a samu lada mai yawa. faƙultu yusalli biha fi raka'a, sai ni ce zai yi sallah da ita a cikin raka'a. An-Nawawi ya ce fi raka'a nan ana nufin fi salati bi akmaliha, wato zai yi sallah da ita a cikin sallolin domin raka'a biyu ne zai yi. Wato zai yi raka'a biyu da ita, kila sai ya kai rabi sai ya tsaya domin tana da aya nawa? 280 da nawa? Da 5 ko?
to sai yayi rabin ta kila sai ya tsaya sannan ga tabi ya tashi ya rabi famada aka kawo rabi kawai annabi ya ci gaba ya ta tafiya faqila faqultu yarka biha sai ni ce kila zai yi ruku'i ya ci gaba ce kila zai yi ruku'i da ita zai yi raka'a ɗaya da ita zai raba biyu ya raka'a ɗaya kai ina kawai sai ya ci gaba bai yi ruku'i ba sai da ya kammala bayan ya kammala sun maftataha nisa sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗa ya fara karatun kuma suratul nisa ya shiga suratul nisa ya shiga faqara'a biha annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta suratul nisa duka bai tsaya ba sun maftataha ala imran sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta alu imran sura 3 kenan ko faqara'aha ya fara ta kuma ya karanta ta ya qara'u mutarassila annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatu a hankali yana ba kowane harafi haƙƙinsa idza marra bi aya fiha tasbihun sabbah idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wata aya ciki akwai umarnin tasbihi sai tasbihi a ciki idan akwai wata aya wadda ke son a ce subhanallah sai ya ce subhanallah sai ya tsaya ya yi tasbihin nan a cikinta wa iza marra bi su'alin sa'ad idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya shuɗe da wani roƙon da ake yi sai ya roƙa in akwai wani roƙo to sai ya roƙi Allah ko menene in aljanna ne in alherin duniya da lahira ne ko menene wani irin roƙo dai sai ya roƙa haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wa iza marra bi ta'awuzin ta'awwaz idan annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya shuɗe da inda ake neman tsari ana neman tsarin Allah daga azabar jahannama ko daga kafirci ko daga munafici ko daga wani abu annabi sallallahu alaihi wasallam zai tsaya ya jajirce ya roki Allah ya tsare shi daga wannan abun da ake neman tsari daga gare shi sun maraka sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ruku'i sai yanzu yayi ruku'i wai yana karatu a hankali kuma duk surorin ga guda uku Baqara da Nisa da Al Imran kowace adda bukata sai ya tsaya yayi bukata in akwai tasbihi ya sabbaha in akwai su'al akwai roko ya roka in akwai neman tsari kuma ya nemi tsari haka yayi tai sai da ya kai sannan yayi ruku'i faja'ala yaqul siya rika cewa a cikin ruku'in nasa yana cewa subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim subhana rabbiyal azim haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi kuma haka ake faɗi a karatun satin da ya wuce in ba ku manta ba cikin mustahabban sallah na littafin fiqh da muke karatu ko na ga muku cewa ba a cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ba a faɗi ko yanzu kaga wannan kaga wa bihamdihi ciki babu wa bihamdihi ba a cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi ba a sa ta ciki an ce an ruwaito imam ahmad ya ce amma ana fala aqulu wa bihamdihi imam ahmad ya ce ni kan ban cewa wa bihamdihi dan babu wa bihamdihi babu shi to haka yake cewa fa kana ruku'uhu nahwan min qiyamih ruku'insa ya zama kamar tsayuwarsa wata shi ma ruku'in ya dan dade a ciki ya dauki lokaci wurin ruku'i din summa qala sami Allahu liman hamida sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sami Allahu liman hamida wato ya dago daga ruku'i kenan ko rabbana lakal hamd sannan kuma yace rabbana lakal hamd kun gane duk wurin dagowa dama mun faɗa a cikin littafin askari mun ce shi munfarid yana iya cewa duka waɗannan amma wannan akwai masu sallah bayan shi shi ma yana cewa rabbana lakal hamd kamar yadda mamu za su ce haka ne sun maƙama ƙiyaman tawilan sannan ya tashi ya yi wata tsayuwa mai tsawo ƙariban min maraka kusan yadda ya yi a wajen wannan ruku'i din
summa sajad sannan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sujjada fa qala subhana rabbiyal a'la annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta cewa subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la subhana rabbiyal a'la haka annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ta fada kaga shi ma bai ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ba a cewa wa bihamdihi shi ma ko a wurin sujjada ba a ƙara wa bihamdihi subhana rabbiyal a'la kawai ake fada babu wa bihamdihi fa kana sujuduhu qariban min qiyamihi sujjadarsa ta zamo kusa ga tsayuwarsa ita ma ya dade ya jima a cikin sujjada yana tasbihi yana roƙon Allah haka ake sallah wannan sallar nafila ce sallar dare ce fata cikin wannan hadisi akwai abubuwa abu na farko shine karatun da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi mun ji bayan ya karanta Fatiha ya karanta me Baqara bayan Baqara sai ya karanta me to Nisa ya kamata ya karanta Ali Imran ita take bi amma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya karanta me Nisa'i ita ya karanta salawatullahi wa salamuhu alaihi da haka malamai suka ce yadda kage yanzu Qur'ani yake Fatiha Baqara Ali Imran Nisa wato an yi shi ne bayan jam'i bayan an jama'a wannan alqur'ani ne aka yi shi haka din aka jeranta shi saboda haka suka ce tartibus suwar ba wajibi bane ijtihadi ne bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama aka rattaba su kamar yadda muka ganshi a yanzu kuma wannan ita ce maganar jumhurin malamai daga cikin su akwai Imam Malik sannan akwai Abubakar al-Baqillani kuma yace wannan shine ahabbul ihtimalai wato wannan shine ɗayan abubuwa guda biyu kowane yana da ƙarfi amma wannan shine afdal shine ahsanul ihtimalai cewa ba tauqifi bane kamar yadda wasu suka ce wata abun haka yake da inda tauqifi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam zai jeranta su kamar yadda suke a jerance duk da yake an same su a cikin aka samu a cikin littafin a cikin mushaf na Ubay daga Baqara sai Nisa a cikin musafu Ubay haka yake wasu kuma suka ce a'a mafi yawan sahabbai ba su san cewa abin tauqifi bane sai yasa aka samu bambancin masahif wannan da Ali Imran wannan da Nisa amma lokacin da Usman ya kira a jama'a Qur'ani sai aka mayar da shi kowa ya san cewa abin tauqifi ne haka yake sai aka jama'a su kamar yadda wannan jam'i yake to almuhim Imam Ibn Hajar al-Asqalani yace to karatu alqur'ani kana iya karantawa ko ina ba wajibi bane tartibi ko ga karatun ilimi ko ga karatun darasi ko ga karatun da zaka yi kun gane na farko kenan na biyu suratul nisa sura ce mai muhimmanci sosai da sosai wanda ya kamata mu ba emphasis duk rigingimin da ke faruwa tsakanin maza da mata in muna karatun suratul nisa to duk muna walwale su so maimakon ka fara tafsiri daga suratul baqara kana iya fara da suratul nisa domin hukunce-hukuncen da a cikinta zai walwale matsalolin da suratul baqara ba ta walwalewa sai yasa a karo na farko a wata makaranta da aka gayyace ni sun yi saukar ɗalibai na alkur'ani ne gaya musu cewa su karanta suratu nisa sannan su nemi tafsirin suratun nisa ba karamar sura duk rigingiman da ka sani tana walwale su zamantakewa ko mu'amala tana walwale su kowa zai san haƙƙinsa mace za ta san haƙƙinta miji zai san haƙƙinsa ƴaƴa za su san haƙƙinsu kowa zai san haƙƙinsu a wannan sura ta tara hukunce-hukunce masu ɗimbin yawan gaske wanda mutane ke bukata a rayuwar yau wannan sura din suratul nisa a mafiya mutane ba su gano haka ba sun raukana suna da wasu abubuwa a wasu wurare yana da ahkamu sosai a cikinta ko ba komai da farkon karatu
kaga Allah ya fara halitta mutum, ya halitta mai matarsa, sannan ta sanadiyar su biyun Allah ya watsa ya yalwata zuriya mai yawan gaske. Kaga akwai rigingima tunda an yawa. To wannan surar duk ta faɗi wannan rigingima ɗin. Tun daga farkonta za ka gane cewa akwai hukunce-hukunce a cikinta. Tunda mutane ne zuriya wa basa minhuma rijalan kasiran wa nisa. Kaga kuma su ne ke rigima, mata da maza, sawa'un ta auratayya ko ta zamantakewa ko mu'amala. To komi yana nan. Wannan sura mu ba da emphasis gare ta. A tafsirin azumi ma maimakon ka fara bakara kana iya farawa da suratul nisa, domin hukunce-hukuncenta sun fi kusa, an fi bukatar su. Kowanne ana bukata, kowanne yana da bukata, amma sun fi kusa ga mutane. Na biyu kenan. Na uku, wannan ya nuna idan mutum na karatu ya halatta gare shi ya addu'o'i kowane iri na neman aljanna, na neman kariya daga wuta, ko na neman alherin duniya, ko na neman kariya daga sharrin duniya, musamman a sallan nafiloli. Sallan nafiloli a karatu bai da iyaka, sai dai inda ka tsaya. Bai da iyaka, sai dai inda ka gaji ka tsaya, shi kenan sai ka yi rukuyi wurin, ka yi sujjada wuri. Mun gane. Sannan abu na hudu, ya halatta a yi jam'in nafila, musamman ta dare. Ya halatta a yi jam'in nafila musamman ta dare, kamar yadda ake yi a nafilolin tarawih, ana jam'insu. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da hadisin ya ƙunsa. التاسع حديث نترى عن ابن مسعود رضي الله عنه قال صليت مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم ليلة. عبد الله بن مسعود يجي ناي صلى تارد النبي صلى الله عليه وسلم وندره، فأطال القيام حتى هممت بأمر سوء. النبي صلى الله عليه وسلم يتسويتا wurin karatu. Abdullahi bin Mas'ud ya ce hannan nufaci in yi mugun abu, na nufaci in yi mugun abu. Ila wa ma hamamta bih, sai aka tambaye Abdullahi bin Mas'ud, aka ce me kai nufin kai, me za ka yi kenan, menene mugun abu za ka yi? Qala hamamtu an ajlisa wa ada'ahu, sai ce wallahi na so in yi zama na in ba annabi sallallahu alaihi wasallam ina sallah, saboda ya gaji. Annabi ya tsawaita ya ce wallahi ya so ya zaman shi, ya bar annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar shi. Wannan sallar nafila ke. Sai sa ba yadda za a yi mucin musu, babu muttafaqun alai. Wannan hadisi an yi ittifaqi da shi. التاسع العاشر حديث نقوم عن أنس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم ياتي يتبع الميت ثلاثة أهله وماله وعمله. أولنا حديثنا أنس بن مالك رضي الله عنه ياتي النبي صلى الله عليه وسلم ياتي وتياك بودك النبي صلى الله عليه وسلم. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kan mutum idan ya mutu to akwai abubuwa guda uku za su bi shi, abu uku za su bi mutum idan ya mutu, su ne ahluhu wa maluhu wa amalu. Iyalan mutum za su bi shi, dukiyar mutum za ta bi shi, ayyukan mutum za su bi shi. Dukan wannan abubuwa guda nawa kenan? Guda uku, amma za su bi mutum. Fayarje isnani wa yabqa wahid, amma biyunsu za su dawo, amma guda ɗaya zai rage tare da shi. Yarji ahluhu wa malu, iyalinsa da dukiyarsa ba za su bi shi ba, su za su dawo. Wa yabqa amalu, aikinsa kawai zai rage. Muttafaqun alaihi. Hadisin Bukhari da Muslim ne. Kaga wannan hadisi ya ba mu tsoro sosai da sosai. Lalle abu uku za su bi mutum, suna tare da mutum har ranar mutuwarsa. Dukiyarka, iyalinka, aikinka.
amma ba mai bin ka yace tare da kai sai aikinka kawai. Dukiya yadda ka same ta, inda ka same ta a duniya nan za ka bari ta. Iyalinka, wato matarka da 'ya'yanka, mun gane ko? Nan ka same su a doron ƙasa, bayan duniya kuma nan za ka barin su, haka za ka tafi cilonka, kama khalaqnakum awwala marra. Allah me yake ji a suratul An'am? Ma hawalnakum wara'a zuhurikum, mene farkon ayat? Na'am, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. To wannan shine haka kowa zai koma ranar kiyama. Kowa, duk wannan dukiyar da kaga ana biɗa dare da rana, ba dare ba rana, ba sanyi ba zafi ba bazara ba damana ba menene, duka yadda mutum ya nema haka zai barin ta duniya. Haka mata da iyali da 'ya'ya, duk yadda ya nema haka zai bari wani ya nema. Nan zai bar su kawai inda ya gansu, wani ya zo ya nema bayansa a banza-banza, shi kenan ya tafi. Ba abin da ya kamata mutum ya face ya riƙe addininsa, ya riƙe addini ɗaya zai bi shi, shine ayyukan nan da ka ji ana faɗi, aikin ka zai bi, aikin addini shi ɗaya zai bi ka. Yaron ka yau ko kashe shi za aka ce a sa shi ƙabri tare da kai, wallahi yana cewa a fidda shi bai shiga da ƙarfin tuwo kuma yana fitowa, ko an tura shi tare da kai. Haka matarka, ko an tura ta kabari tare da kai, wallahi tana cewa a fito da ita, a fitar da ita, kuma an ba fitar da ita za ta fito da ƙarfin tuwo, za ta hau kace ba ta zama tare da kai, kai dai kai ta zama can, shikenan an gama da kai. Kamar yadda mai waka yake cewa kowan mutu shi an gama da shi. To mu yi hankali, iyakar dukiya wadda ake bayarwa yadda Qur'ani ya bada misali ita ce dukiyar wa Qarun. Da ko shi nan ya batta inda ya same ta, bai ce da ko ɗari ba a lahira shi Qaruna. To babban mugun abu, Qaruna bai yi aikin addini ko guda ba, bai taɓa aikin alheri ba, duk aikin sharri yayi a rayuwarsa. Mun gane? So kada mu haukace, ko mun nema dai mu ba addini sosai ƙarfin gaske. Wata kisa nake ji ga wani shehun malami, Dr. Abdullah Gadon Kaya, ya ce akwai wani mutumin su ya mutu, shi yana ɗaya daga ciki, ko kuma shi ya lidin na wannan jana'iza. Ya ce mai kuɗi ne sosai, duk yadda duniya ke sake ma mutum ta sake mishi, amma ranar da ya mutu, da gidansa da kayan gidan komi nashi ne, da matan komi nashi ne, amma za a yi mai wanka, matar fitowa ta yi ta ce kada a ɓata musu gida, a je ce inda ake wankin kwanna a yi mai wanka. Haka ya faɗa da bakinsa, inda suke wanke-wanke a je can a yi mishi wanka, kada a ɓata musu gida. Wanda yake da dukiyar da suke jira, da gidan, da kayan gidan, da wurin wanke-wanken, da kayan wanke, duk shi ya saya, amma yanzu cewa ta yi wai kada a ɓata musu gida, a je can wurin wanke-wanken kwanna. Shi kenan ta gama da shi, ina ma ba a sani ba ita ta kashe shi, ila ba a sani ba, ko da silatta wurin mutuwar shi, domin a yi gado, domin ana yin haka. To kadiba, ashe zaman da ake yi ba zaman Allah ba ne da annabi, kuma da ma Allah ya riga ya faɗa muna, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahzaruhum. Allah ya gaya muna matan nan da muke gani da ƴaƴan nan da muke gani fa maƙiyanmu ne, mu yi hankali da mace, mu yi hankali da yara. Kuma abun yana bayyana a ƙarara, muna gani, ganewa ne ba mu yi. Tunda yara so da yayin uba yana da kuɗi suke cewa ina ma a ce giwa ta faɗi su ci nama. Uban fa ai shine giwa ko wani nama, dukiyar da ya tara, dukiyar da tara ya faɗi ya mutu a huta. To kai ina ka san ko in ya faɗi ɗin dukiyar ba ta wata biyu gare ka, lalacewa za ta yi, naman ma bai ciwa gare ka.
ina ka sani ila baka da arziki cikinta ko an baka abun lalacewa zai yi, to ya kake gurin ya mutu, baka bari la'alla ya ƙara aikin alheri la'alla in an rayar da shi ya ƙara aikin alheri kana fata ya mutu. So da yawa su na mata ma ya fi na yara, don su mata har maganin yin kusa suke samun maza su mutu. Mata sun yi kashe maza barkatai ya dai mutu a huta. Sai yasa za ka ga wasu garuruwa manyan garuruwa masu kuɗin wuraren ba su ma cin abincin gidan, tsoro suke ji saboda sun tara abin da ya fi ƙarfin me kada a je me a kashe su abin ban takeici abin ban haushi, wani ba ya ci ba ya sha ba ya aikin addini. Kaga wannan shine mafi muni, la saddaqa wa la salla, bai sarka ba bai sallar kware ba, addinin ma bai fahimta ba, haka ɗaya ya zauna duniya. To me amfanin rayuwar shi, me amfanin dukiyar shi? Saboda haka mu yi hankali. Sai yanzu mu namu abin da suke yi, in ka mutu ka bar kuɗi sai ta samu yaro, ta ce yaro take so ɗan shekara kaza, da kuɗinka da kabbari a cikin gidanka a gadonka sai ta aza shi, saboda yanzu duk wani ladabi da ɗa'a ya ƙare, ka riga ka mutu, dama inuwa ka da inuwa dukiyarka ce, kin sai yadda ta ga dama, ba ta nan ba ta ce, ita ke kasuwanci, ita ke jagoranci. Saboda haka mu san aikin da muke yi, ba ce kada ka nemi dukiya ba, amma ka san irin neman da kake yi, sannan ka kula da addininka, ka sa addininka gaba, kana da ayyukan alheri da kabbari ratata wanda za su shige ma gaba. Amma wannan yaran da kake gani wasu ko addu'a ba su yi, da wannan matan ko addu'a ba su yi, ko addu'a. Akwai wani kissa ma da wani malami ya bari shi ma ya bada, cewa wani mutum ne shi ma ya mutu ba ya ci ba ya sha malam, sai wani kawai wanda bai da komi wata ɗauko ta ce shi take so, kuma haka aka yi, aka ce ta rinjaye kowa, ita ka son abinta, ita adda dukiya kuma ta aure shi. Kawai abokai suka gan shi da mota da kuɗin kashi, yamma ta yi sai a ce a je a sawo irin naman da ake gasa a birni, kowane kala daban-daban. Sai wani ya tambaya ce, wai bawan Allah nan ya aka yi ne, aiko shi ake yi ko aka ce ai mijin wata yarras wani hamshakin mai kuɗi shi sai ya aura. Masu kuɗi suna zuwa kuma suna ganin shi ba san yana saye ba, sai suka tambayi mai naman wai kamar yadda malami yake faɗa, sai ya ce wallahi shi ma ya aure matar mai kuɗi ne, akan haka take aiko shi da yamma a sai kafar rago, a sai hanji, a sai wane ne wannan abubuwa dai. Sai mai kuɗin sai ya kiɗa kai, sai ce ta mu muke sai na naira dubu biyu shi ga shi kafa yake sai ya canza ya ce a mai sa shi ma a ba shi kafa. Mana to dai ya mutu haka za a yi mai shi ba, wani wanda bai san hawa bai san sauka ba zai kwarai kuwa. To me yake jira shi da Allah ya bashi, ba Allah ya ce ya ci ba, to bai ci ba, yana ta wahalar banza a rayuwar duniya. Ga wani kawai ya zo sabba, ita ce tana son shi, kawai ta ga yayi mata daidai, ta ce tana son shi, kawai suka rika cin kayan duniya, ga mota wadda uban bai iya shiga irinta, kawai ta zama matar alhaji ko ya zama mijin hajiya shi ka komi. To ina amfani saboda Allah. Saboda haka mu yi hankali, dukiya za ta dawo banza ta ci, matarka za ta zo kuma wani banza ya aure ta, ta zama rabon kowa, sai dai ita ce ba ta yi, amma kowa bida yake yi. Za ga mutane dubbai sun zo ana roshin wajen matan mai kuɗi, kowa yana so, saboda kowa yana son ya samu hanyar da zai takewa. Babu hanya ta kusa-kusa sai idan mai kuɗi ya mutu, sai a ce ya bar kaya. Saboda haka wannan ya zama izna, ya zama darasi gare mu, mu yawaita ayyukan alheri. Mun gane ko? Domin aikin alherin nan kawai shi zai je tare da mu a cikin kabarinmu, kamar yadda muka gani a ƙarara. Alhadi ashar, hadisi na 12,
الحادي عشر حديث نقوم شادية قلوب شيء عن ابن مسعود رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم هينزو كما حديث تركينا حديث نشاد شما daga Abdullah ibn Mas'ud yace قال النبي صلى الله عليه وسلم annabi sallallahu alaihi wasallam yace aljannatu aqrabu ila ahadikum min shirakina alayh annabi sallallahu alaihi wasallam yace aljanna ta fi kusa daga kowane mutum akan kusancin ɗayan takalminsa akan ɗayan aljanna ta fi kusa ga kowa yanzu ƙawabin ka biyar da kake tafiya da takalminka ba kusa da juna suke ba aljanna ta fi haka kusa wata aljanna aikinta sauƙi gare shi aikin aljanna kusa yake kamar yadda aikin wuta sauƙi gare shi kuma aikin wuta kusa yake kowanne bai da wuya kowannensu wasu kuma suka ce aiki na alheri ko ɗan kaɗan ne kada ka yi wasa da shi ka yi shi saboda aljanna kusa take kuma sauƙi gare ta aiki na sharri ko yaya yake ka guje shi domin wuta kusa take kuma yana iya kai mutum wuta saboda haka mu yawaita kawunan mu da aikin alheri kuma mu guji sharri bayi da kyawu kuma bayi da daɗi saboda haka mu guje shi muttafaq rawahu al-bukhari imam al-bukhari shi ya rawaito wannan hadisi din الثاني عشر نقوم شابيو عن فراس ربيعة بن كعب الأسلمي خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن أهل الصفة رضي الله عنه قال كنت أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فآتيه بوضوعه وحاجته فقال سلني فقلت أسألك مرافقتك في الجنة فقال أو غير ذلك قلت هو ذاك قال فإني على نفسك بكثرة السجود وانا حديثي نا أبو فراس ربيعة بن كعب الأسلمي wanda yake hadimin annabi sallallahu alaihi wasallama ne kuma yana cikin ahlus suffa wato wasu mutane ne talakawa mazaunin masallaci annabi sallallahu alaihi wasallama mabukatan gaske wanda suka taro a masallaci annabi sallallahu alaihi wasallama saboda bukata ta musamman to shi bayan zaman shi ahlus suffa kuma yana wa annabi sallallahu alaihi wasallama hidima irin hidimar kawo kayan alwala dauko tufafi dauko bukatoci duk na annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsayu ayi wa annabi sallallahu alaihi wasallama irin waɗannan hidindimo din saboda haka yace kuntu abitu ma rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na kasance ina kwana tare da annabi sallallahu alaihi wasallama saboda annabi sallallahu alaihi wasallam mun sani yana fite yana tafiye ko to yana tare da annabi sallallahu alaihi wasallama a ko ina a koyoshi to sai yace ina tare da shi fa atihi bi wada'i ina kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallama kayan alwallash shine wada' abin alwalla ruwa wanda aka tanada don alwalla wa hajati sannan bukatocin shi ne yau da kullun duka ine masa fa qala salni sai ce ka roke ni mana annabi sallallahu alaihi wasallama yace muhadimin sai yace ka roke ni duk abin da kake son ka roka fa qultu sai ni ce masa as'aluka murafaqataka fil janna sai ce ya rasulullah abu ɗaya nake roƙonka ina son zamantakewa da kai a cikin aljanna shi ɗaya nake roƙo annabi sallallahu alaihi wasallam ayi min gata a bani zama tare da kai a cikin aljanna shi ɗaya nake so a rayuwa fa qala aw ghayra zalik annabi ce baka son wani abu qultu huwa zak sai ce shine kawai shi nake so kawai ban son komai sai wannan ni dai zama da kai a cikin aljanna qala fa inni ala nafsika bi kasrati sujud annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka taimaka mini da kanka ta hanyar nafilfili shi ɗaya nake so taimaka min da kanka ta hanyar nafilfili yanzu inda mu ne mutanen duniya sai a ce wai shehu ya ce ta yi mun baka
aka ɗaya ce mun baka mun yi maka limana haba annabi sallallahu alaihi wasallam bai cewa ta mun baka shi kansa kaji abin da yace a inni ala nafsika bi kathrati sujud ka taimaka min kai kanka da kanka bi kathrati sujud da yawan nafilfili shi ɗaya nake so gare ka sauran aiki ka bar mini kuma haka akai saboda haka wannan umarni ne na duka ina mai son aljanna da zama tare da annabi sallallahu alaihi wasallama to ya taimaka ma kansa ta samun wannan bukata din da yawan nafiloli zai samu haka mun gane ko ya taimaka ma kansa da yawan nafilfili abinda ake so kenan mutum ya cika yin nafilfili kuma haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma Sauban shi ma kansa ko da ya tambaye shi amali yudkhiluhu aljanna ya tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sanar da ni ba ni labarin wani aiki wanda zai shigar da ni aljanna annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyale shi ya koma tambaya ya kyale har su uku sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa me yace a inni ala nafsika bi kasrati sujud fa innaka lam tasjud lillahi sajada illa rafa'aka Allahu biha daraja wa hatta anka biha khati'a yace ya Sauban kai ma ka taimaka min da yawan nafilfili hakika ba za ka taɓa yin sujjada ga Allah ba face Allah ya ɗaga ka da daraja da wannan sujjada ɗin ba za ka taɓa yin sujjada ba face Allah ya ɗaga ka da daraja kuma ya sauke maka khati'a zunubinka kuma an yafe maka ashe sujjada wajen samun daraja ne sujjada wajen yafiyar zunubi ne saboda haka mu taimaka ma kawunan mu ta hanyar nafilfili don mu samu makautaka daga annabi sallallahu alaihi wasallama da annabi sallallahu alaihi wasallama rawahu muslim imam muslim shi ya rawaito wannan hadisi din as-salis ashar hadisi na 13 أنا أبي عبد الله ويقال أبو عبد الرحمن أبو عبد الله أنا أبو عبد الله أنا أبو عبد الرحمن شيني ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم شمالا يكاونا حديث شما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول يتي ناجع النبي صلى الله عليه وسلم إنا تشيوا عليك بكثرة السجود ناهوريك دي يوان سجدة وتوانشن فل رواية تا مسلم نفدا فإنك لن تسجد لله سجدا كي حقيقة بذاك تبين سجدا الله سبحانه وتعالى إلا رفعك الله بها درجة فأتي الله يتقاك da daraja da wannan sujjada da kai wa hatta anka biha khati'a face Allah ya share maka khati'a da wannan sujjada da kai ya yafe maka zunubinka rawahu muslim imam muslim shi ya rawaito wannan wato ashe kaga darajoji ana samun su ta yawan nafilfili wato abin da ya kawo wannan magana duk da yake na ce zan yi wani bayani wani lokaci wato ba fa malamai ɗaya suke da daraja ba kamar yadda malamai suke ɗauka bayan Allah sauran bayan Allah su ma suna da darajoji yadda ake samun daraja da ilmi haka ake samun daraja da imani haka ake samun daraja da yawan nafilfili mun gane duk wanda ya saukar da darajar nan da ya samu saboda wani aikin sa to shi ya saukar da kuma darajar za ta sauko mun fahimci abin da nake nufi kowa yana da daraja kuma darajar kowa tana iya saukowa misali Allah subhanahu wata'ala ya ce yarfa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat Allah subhanahu wata'ala yana daga darajar masu imani yana daga darajar masu ne ilimi yarfa illahu allazina amanu wallazina utul ilm darajat Allah yana daga darajar masu imani yana daga darajar me masu ilimi wani zai ce a to me bambancin masu imani da masu ilimi manzila
wannan mai imani ne bai yi ilimi ba, wannan mai imani ne ya yi ilimi. Mun gane bambanci ko? Akwai masu imani da yawa ba su yi ilimi ba kuma ga imani, akwai masu imani da yawa kuma sun yi ilimi, kuma akwai masu ilimin ba su da imani kuma suna nan da yawa. To kaga kowane yana da darajar shi, kuma kowa saukar da darajar za ta sauka. Yana da ilimi ka je ka yi abin da darajar ka za ta sauka, to kada ka yi zargi kowa sai kanka. Kada ka ce wani ya yi challenging ka, ya yi challenging malamai, ai ba a kariya da banna. Bayan ka yi banna kuma ka ce ba a challenging. Saboda me yasa baka fake imani da darajar ka ta ilimi ba? Ka je ka sake darajar ilimi, halan shi dan siyasa da kaga ana challenging, shi ba ai da sadda bai saki darajar ba, mai imani ne ko mai daraja ne, ko mutane suna ganin kimarsa suna girmama shi, amma lokacin da ya zama haka sai mutane suka mayar da shi ne ba da daraja irin su bai da kima. Mun gane abin da ya kawo da rashin daraja, shi ma ya mai da kansa haka ne, ya yi alkawali ya ƙi cikawa, ya yi rantsuwar ƙarya, ko ba haka ba ya yi shashanci. Ila da yana wasu ɗabi'o'in alheri yanzu sai ya bari, sai ya ɗauki wasu ɗabi'o'i ila na alfasha ko na ƙarya ko na halatta cin irlin musulmi da sauran irin waɗannan abubuwa, ko halatta jinin musulmi saboda siyasa misali. Wanda yake siyasa matsayinta bai kai ta halatta ka ɓaci musulmi ba, bai kai ta halatta ka bugi mutum bale ka sare shi ko ka kone mai gida ko kai mai wani abu. Siyasa matsayinta bai kai wannan ba. Duk wannan addini ya haramta. To sai mutum ya zo ya halatta. To ba ka ganin girmansa? Ba mai ganin girmansa. Haka malami in ya sauka da darajar shi ma ya shiga haka, ba mai ganin girmansa. Mun gane? Abinda malamai ba su faɗa muku shine auzu billahi minash shaitanir rajim. Masalul ladzina humilut tawrata thumma lam yahmiluha kamasalil himar yahmilu asfara watlu alaihim نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. kaji abin da Allah ya ce ko? To malamai ba su faɗin wannan, sai dai su ɗora karanta muku cewa luhumul ulama masmuma, namun malami dahi gare shi, amma wani malamin faɗa naman shi bai da dahi, bai da komai, salasala yake, guba haka suke faɗi. To amma wannan mun ce muku ba a san wannan ba fa sai lokaci ƙarshe baya wannan da kaji na faɗi masal lazina humilut tawrata wa tala alaihim naba allazi atina, su aka sani lokacin annabi, ko kuma hadisin wannan mutumin da yake yadur raha a ranar kiyama, wanda zai je yana jan hanjinsa yana kewaya 'yan wuta suna kallon shi, suna tambaye shi, ashe malam ba kai ne malam wane ba? Ce ni ne. Ba kai ne kake horon mu da alheri ba? Ni ne ina horon ku da alheri, amma sai in je akasi, in yi muku alheri, in yi horo da alheri, amma sai in je akasi. Sai yasa Allah ya kawo ni wuta ne. To wannan ba su faɗin wannan. To shi ba malami bane, da nassin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce malami ne, yana horo da alheri amma bai, gashi in wata na kallon shi. Wannan nassin aya ne, an ba bal an bin ba'ura aya, an ba shi ilimi yadda ya kamata a bada ilimi. Amma da ya fita, sai Allah ya fita mutum shi, ya bar shi, kima shi da darajar shi ta faɗi. Ba wani mahaluki wanda ya ilimin bal an bin ba'ura, babu shi, babu shi. watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalaha minha. Idan mutum ya fita daga aya za ta fita daga gare shi dole, in kuma ya fita shi kenan fa atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawi. Haka abubuwa suke tafiya. To saboda haka mu mutunta kanmu, mu tsare ilimin nan da Allah ya bamu. Ba dole sai kayi ciwa-ciwa kake samun arziki ba, akwai dubbai bal miliyoyin mutanen da suka samu arziki ba su yi ciwa-ciwa ba, suna nan da yawan gaske. Hanyoyin samun arziki yawa gare shi, kai dai ka yi nema ko ka yi noma ko kuma ka ba da services domin me, domin ka samu arziki.
ka fake mutuncinka ka fake ilminka ka fake addininka. Amma in marasa mutunci suna ganin kana yawo cikinsu inda ake rashin mutunci, to za su rena darajar tunda kai ka rena ma darajar. Mun gane ko? So da yake lokaci yayi, anan ya kamata mu tsayar da wannan karatun, sai wani lokacin Allah mai kowa mai komai ya nuna muna sai mu dora daga inda muka aje. Na'am.